ina nan. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na gamayyar kaɗe-kaɗen Hausa da Turanci wanda ni Musa Ibrahim Muhammad aka Pop T nake gabatarwa. A yau bakonmu na yau shine da farko dai sunana Abdullahi Ibrahim wanda aka fi sani da Abba OneBoy. Mu je mu zagaya da ke haba ki zo mana duk sanda baki tare da ni kina mini ki zo mana zana zo gidan ku dare zana zo da safiya ina so mu gaisa ko kina nan lafiya nike nake so ba kudin ki ba ko me zai faru da ke ni ba zan gudun ki ba amma bana so na ganki da wani mahalukin in hakan ta faru kendra na dana tukin. To Abdullahi Ibrahim OneBoy, menene janyo hankalinka ka shiga harkar wakar hip hop? So ba komai ne ja hankali na fara hip hop ba, sai da comedy nake. To ina cikin yi, Allah cikin ikonsa sai Allah ya haɗa da abokanai wanda suke harkan hip hop, kuma ni ma naga zan iya gwada basirata, saboda in Allah ya da ni ina da basira ta fanni da dama. Kaga yanzu ina hip hop kuma gashi ina graphics, ina waye ka gani. So haka dai Allah cikin ikonsa ya haɗa da abokanai wanda suke harkan hip hop, to ni ma naga zan iya gwada basirata. Haka muka je ana haɗaka a je studio a yi waƙa. A lokacin ba wai single ba, za a haɗu ne mutane kamar 3-4 sai mu je mu haɗa a cikin waƙa ɗaya, cypher kenan ko? So muna cikin yin wannan abin da har aka zo kuma kowa ya ware kan shi yana abin shi on his own. To Abdullahi OneBoy, a wace shekarar ka fara wakar hip hop, sannan kuma a halin yanzu waƙoƙin ka kwaya nawa ne ka yi? Ni a yanzu haka dai na fara waka tun wajejen ƙarshen 2018 din nan. So amma ni ba wai haka kurin kasafai na fiye zuwa in yi waka ba, kawai dai haka in dai na shirya na ce zan yi waka to shine za a ga na je na yi. Wani lokacin ma zan shirya waka tafi sati tafi wata a aje kuma ga ma na fasa yin ta. Ok, na gane irin kuna cikin upcoming da har yanzu tunda kai ba ku daɗe kuna yi ba, upcoming ne ku. So wace waka ce ka fi so a ce kamar bakan damiyarka a cikin waƙoƙinka? To cikin waƙoƙina bakan damiyar waka ta dai ita ce in naga dama. Waka ta in naga dama ita ce bakan damiyar waka ta, wanda ba ni ba kai ba kowaye ma in dai ka sa mai waƙoƙina ya ji zai cire ma ita daga ina nan mu je gaba mu je baya in naga dama daga yau na daina Instagram kai ta dama in naga dama waya ko sai mai 10 gigram kai ta dama in naga dama na daina ba dan wata bashi in naga dama mala na daina kai mala na daina kai. Yan adawan abuwan su ne manyan munafukai, sun gana flying kuma babu gafukai, sun gana trending su ko babu kama kai, su ne wanda suka ce ina da girman kai. Boy I pass a power don ibun stay da think, ni baki ne lebe na kuma pink, ni ba san su bane ni ba tsaran su bane, ni ba irin wanda za su gani su raina bane. Kai waye da zan kira wayan ka katse ka gudu in ka gana dake. To Abdullahi OneBoy, me zaka faɗa wa 'yan uwanka masu harkar hip hop, shawararka a takaice da kuma masoyanka na gida? Yadda akwai sababbin ayyuka da nake so in yi wanda insha Allah kwanan nan ba da dadewa ba za a yi su in aka dan gama shirya abubuwan da aka shirya. In ka ganni na da ke matsala, kameran ka ta cilla ya matsala, ka sai da bugari ka je ka sai bai matsala. In na kira ka ka sai matsala, in ka ganni na da ke matsala, kameran ka ta cilla ya matsala, ka sai da bugari ka je ka sai bai matsala. Da matsala, da matsala, da matsala, da matsala, da matsala, da matsala, baka da naira kana rabon dala. Solution ka zuwa baka kwandala, kada na daina aikin wahala. Yan kana suna ci da ni, Allah ya ci ke ci da ni, Allah ba ka ja da ni. Ni ba na wasan banza, in ka min sana ɗau fansa, duk wani mai ji da kansa. Moving forward, Allah ne ya kai mu, za mu samu wata ran idan da ranmu, ba wani cultism za mu yi da kanmu, za mu
matsala in ba san ni ba da matsala ba wani zancen kashe kala sai kana da dala sannan yar za ta kola na kira ka kai sai matsala. To masu mu a nan muka kawo ƙarshen hirar tamu ta yau tare da Abdullahi OneBoy, sai in Allah ya kai mu. Ga masu turo saƙo za su iya tura a nambar da muka saba bayarwa da 070 1383 1838.